muna ta bada sako kuma ba mu bada sako. To sako Allah ya sa mai albarka ya kai inda ba a tsammanin ya kai. Muna roƙon Allah ya sa a ci gaba da yin irin wannan. Muna ganin canji a cikin harkar tsaro ko muna roƙon Allah ya shiga cikin wannan al'amarin. Abubuwan da muke gani yanzu alama ta nuna muna sa rai muna kyaukyawan zaton da gaske gwamnati kai. Amma haka kuma ce akwai miyagu suna nan karkashin ƙasa makirci da makida suna kullawa. Kuma abinda muke cewa wayamkuruna wayamkurullah suna kulla makirci Allah yana mai da makircin gare su wallahu khairul makirin. Wannan minista na tsaro da an ka ba jagoranci kun dai ga ai ba musulmi bane amma tsakaninku da Allah musulmi sun nuna gamsuwa da shi ko ba su nuna ba. Nissa saboda gaskiyar da ake sa rai ake zato ake tsammani a wuri ne don lokacin da ya gabata yana shugaban sojoji kowa ya ga ba yadda ba a yi convincing ne da wannan sulhu na yaudara ba yace samsam ba zai yadda ba sai an yi kamar za a yi kaza ya hito ya ce mutane kakku yadda da wannan sulhun yaudara ce missa yace in an kai sulhu da su dukiyar da aka ba su da ita suke komawa suna sayan makami yayi gaskiya ko bai gaskiya ba to muna roƙon Allah ya taimake shi muna roƙon Allah ya bashi nasara duk inda yan ta'adda suke Allah ya bashi nasara ya gaba ya gare su ya Allah duk wanda bai son a yaƙi yan ta'adda Allah muna roƙonka in kujera gare ka kare ta ya Allah in matsayi gare ka kare matsayin ya Allah muna roƙonka wannan yaƙi da an ka ce za a yi da yan ta'adda ko su tuba ko a yaƙe su ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka Allah ka bada nasara lallai makirai suna nan suna makirci wannan sakon da kuke gani wallahi turu zandirni babu hanyar da basu bi ba don su ga cewa sun kawo ma Murtala asa da matsala kusa abin mamaki sun kulla duk inda sun ka kulla sai Allah shi walwale ta abin mamaki wai kallon da suka yi kun san dai duk mai hankali ya san akwai takun saka tsakanin Murtala asa da gwamnatin Sokoto akwai shi ko babu to sai sun kalaba ba muna hukkan Allah sun ka samu gwamnatin Sokoto kusa abinda suka nema akwai wata oda da kotu ka ba su suna son a dakatar da waɗanga maganganun da Murtala asa da kai kusa abin mamaki yace bai yadda ba yayi kokari ko bai yi ba to ai ba su bari ba sun koma wata jiha sun koma Kano duk inda sun kace wallahi sai sako ya zo Murtala asara duk wani kuma don Allah in dai ba gigitacce kake ba dinkin daren sallah kai wallahi da gane irin tuhumuwan da Murtala asara kai ka san yana da wakilai babu wani office na wani jami'in tsaro in dai babba na wanda Murtala asara bai da wakilci wannan wurin to amma ku bari mu bada sako ba da shugaban kasa Mista za mu ba da sako saboda sakon yana isa duk wani mallami dan nera tahi Allah ji ne kai kamar shi mutu tahiya ta kama ne wata sati biyu ko kwana 20 amma wasu wallahi wata suka yi dai ya za a yi dai a gaba ya gare ka a daga Murtalan ya dawo kuma sha'a man sha'a wa abaman aba abinda muka cewa Bola Ahmad Tinubu gwamnatin ka ta shirya yakin yan ta'adda kuma wallahi baka da matsala da mutanen arewa in ba harkar tsaro ba in kan magance harkar tsaro sai ka sha ruwan ƙuri'a kuma wallahi in ka bari waɗannan miyagun sun ka ja ka an ka tafi haka an ka kai lokacin zaɓe ko sha biyu na rana ba haka don haka abinda muka cewa wannan tsarin da ka ɗauko muna roƙon Allah ya sa ma hannu muna roƙon Allah ya baka nasara ka murƙushe yan ta'adda amma fa saƙonmu ɗaukar mutane da ake yi har yanzu akwai wasu cikin gwamnatinka suna nan suna bibita ƙarƙashin ƙasa sulhun da an ka ce ba a yi suna nan suna yi ƙarƙashin ƙasa ministan tsaro Christopher Musa wallahi ka kama jikinka makircin da an ka kulla ma lokacin kana shugaban sojoji an ka shirya ƙarya an ka ce an shirya juyin mulki don a canye ka waɗannan da sun kai wannan ba su ja da baya ba ni a dalili na an ɗauki 'yan mata neja ko ba a ɗauka ba mata da maza na an ka ɗauka adadi mai yawa neja ana neman yadda za a yi a dawo da su ana neman yadda za a yi a dawo da su ko san abin mamaki wallahi suna nan suna magana cewa kuɗi suka so kuma kuɗin da suka son a basu in an ka basu su wallahi jihohi 19 na arewacin Najeriya duk gaba ɗaya suna iya tashe su saboda manyan kuɗi na ba miliyan 100 kaza ba billions of naira na wato akwai abin da ba ambatawa kuna fahimta akwai bama-bammai kuma in ta kama Murtala asa da zai sake su kuma wallahi waɗannan matan da an ka ɗauka ne da matasa yara waɗanda an ka ɗauka tare da malamansu komi rashin imanin ka in ka ga halin da suke ciki wallahi sai ka tausaya musu akasarin su ba musulmi bane amma ba ƴan adam bane
mu duk ɗan adam ɗin da an ka zalunta suna ne zalunci, kuma za mu yi iya ƙoƙarin mu. To abinda muka cewa duk wanda ya ɗibi kuɗin gwamnatin Najeriya ya basuwa don a ƙara ma 'yan ta'adda ƙarfi su so makamai su kashe, don inda matsala take in mutum na wawa sai ya ce to miya illa in an ɗauki mutum don an ba da kuɗi ya an so, kusa inda illa take in an ka ɗauki mutum kuɗin da an ka basuwa ana iya sawo makamin da za a kashe mutum 100 da wannan makami. Ku bari in ba ku misali da wani abu da ya faru. Ba an ɗauki 'yan mata Kebbi ba, wannan ɗaukar 'yan mata Kebbi kusan bala'in da ya jawo muna an yi sulhu tsakanin 'yan ta'adda, an ka ba su wasu abubuwa sun ka mai da wasu. To abin da ya taddamma wasu manyan Najeriya hankali shine odiyon da Murtala Asada ya saki. Yaya an kai ina Murtala Asada ka samu waɗannan bayanan sirri inda gwamnatin Najeriya ka samuwa? In dai Murtala Asada matsayina na civilian malamin addini ina iya bibiyar diddiki in samu bayanai akan, don wallahi ko dan ubayyu ya rene ka kasan Murtala Asada yana da sirri na harkar tsaro arewacin Najeriya. To wannan odiyon ya tassan musu hankali, don haka suna jin wannan odiyon to na biyu ne na nan kuma shi na hannun Murtala Asada. Ni a illar da akwai cikin harkar sulhun da mun ka ce yaudara ta shine ku koma ku saurari wannan odiyon ciki. Shi wannan dattijon ban so ya ambaci suna ne dan Katsina ne, don na je ana abin nan cewa to ai wallahi Murtala Asada in dai kaga ya saki bidiyo ko ya saki audio ta hede zaman ka duk inda za ana a tantance shi ce a tantance, wallahi ban yadda to dama ba kure na suka bida ba, ina kuskure amma ka sani cewa ban yadda in yi wani abu tun da na san cikin makiya nake sai na samu yaƙini irin tantancewar da jami'an tsaro kai sai na samu iri ne sannan in saki abu. To abin mamaki cikin wannan odiyon da an ka tattauna ana son Ada Aleru shi gwadi inda za a haɗu da waɗanda sun ka ɗauki waɗannan 'yan matan. Ada Aleru ya ce sai an ba shi cin hanci na naira miliyan 10, ba hoyi a ba da 'yan matan bai yi hanya ga waɗancan. To inda illa take cikin tattaunawar da dattijon kai ban so ya ambaci suna ne, in ta kama za a ambaci suna ne. Cikin tattaunawa da dattijon kai da wannan Hassan ɗin ɗan ta'adda, ba Hassan ɗan tawaye wanda an kai musu alƙawarin za a ba su ba. Sai yake yi mai maganar cewa ka yi magana da shi su faɗi abin da za a kawo musu, zan zo in kawo musu kamar wanda sun ka bani general. Shi yasa ni ce muku akwai ba mabambai. Wani general kenan? Wani general kenan? Shine brigadier general Tsika, wanda an ka taɓa ɗauka an ka zo an kawo mutane burin an ka ce an amso shi kuɗi an ka ba su an ka amso shi. To abin da nika son nan ku lura, ya ce musu yadda ni kawo muku abin da kun ka yi magana kun ka bani janar, haka nika son su ma waɗanda a tambaye su ni suka bukata mu zo mu kawo musu su ba musu. To kun san inda illa take? Shi janar ɗin ga da aka magana an ɗauka wani ɗan ta'adda aka tsina da ake kira Babaro shi ya ɗauke shi. Wannan Babaro da ya ɗauke shi sai suka sa kuɗin fansa naira miliyan 250. An ka bi ƙarƙashin ƙasa an ka yi haɗa an ka zo an ka kai musu kuɗi an ka amsu janar. Shi wannan Babaro da an ka kai ma waɗannan kuɗi an ka amsu janar sai koma ya siya makamai, shi na ya tahi masallacin Mantau mutane na sallah ya kashe mutum 36 cikin masallaci. Don Allah waɗanda sun ka biya waɗannan kuɗin ya samu ƙarin ƙarfi ya so makamai sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? To ba shi abin bakin ciki ba. Shine maganar da shi gwamnan Katsina ya yi lokacin da za a kai wannan attack masallacin Mantau, ya ce 15 hours awa 15 sun samu bayanai na sirri cewa za a kai hari, sun haɗa ma duk wata kafa ta jami'an tsaro, amma ba a yi koyi ba sai da an ka zo an haka. Abinda muka tambaya wai suwana sun ka hana jami'an tsaro su ɗauki mataki har an ka zo an ka ba Babaro dama ya zo masallacin Mantau ya kashe mutane 36 suwana. Mutane na ko aljannu? To nissa har yanzu ba a zaƙo wasu ba. Ba shi zai ba ku takaici da bakin ciki ba, ba a wuce sati 3 ko 4 da yin wannan ta'addanci ba, sai kuma ga Babaro ɗin da ya kama Brigadier Janar Tsika ya komo an ka bashi kuɗi ya tafi ya kashe mutane masallacin Mantau 36, sai gashi an koma kirawo shi an kawo shi cikin Katsina an zauna da shi an ce sulhu za a yi ga sauran mutane an taru gashi da kaya ne na komi da bindigogi ne, an kai labarin ƙarya an ka kare ya rataye bindigogi ne ya koma. Don Allah an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? To abin da ya sani kawo waɗannan maganganu don wata ishara, wato akwai wani abu har yanzu wurin magana shi wannan Babaro ɗin kuɗin da an ka bashi wurin amsar tsika akwai wani ɗan siyasa abin da yayi wannan wurin yayi abin da ya dace. Wallahi ya so a ce yau an kashe Murtala Asada,
shi wannan dan siyasar, amma bisa ga babe na adalci wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A wannan babe wurin amsar Major General Tsika yayi kokari nissa saboda ya nuna damuwa ce wurin bada kuɗi, ashe ya san akwai abin da zai biwa baya na hadari. Ya an ka gano ya nuna damuwa ce, shi dan ta'addat yake bada bayanin cewa ai wani damuwa ta shi na kuɗin da an ka basuwa sun yayi a an so mutumin a kawo su kuma su bada, akwai uban turji da an ka kama lokacin su bada uban turji sai a yi canji a basuwa, dan ya san yan an basu kuɗi makamai za duk ya sakon da nika son in basuwa cewa ana ba yan ta'adda kuɗi. In wani ya ce muku sulhu ɗaya na aka yi da su a yi magana ka faɗi cewa wannan yan akwai shugaban makaryata, shi a shugaban makaryata. Don haka neja da an ka ɗauki mutane yanzu kuma su bandit ɗin sun yi allied da yan ansaru, don haka sun haɗe da yan ansaru kuma tare suke da wa tare suke da Boko Haram. Duk abin da nika son in ce muku muna hucci da makirci duk a aje shi a bari a yaƙi waɗannan mutane. In kun lura yanzu ana magana cewa ko su za a yi ko ina taro aka yi shekaran jiya an ka kira taron gwamnoni Kaduna, gwamnonin Arewa 19 an ka zauna an ka yi taro sai sun ka ce wai ko wani gwamna zai bada biliyan guda duk wata za su tara biliyan 19. Irin dai taron saƙon da ake basuwa ai hanyar yaƙi ba za a magance matsalar ba sai tattaunawa. Shi as saƙon da a ƙarƙashin ƙasa. An koma taro ofis ɗin NSA shekaran jiya tare da sarakuna da mallamai, shi ma an taru, amma outcome na taron za ka fahimci cewa akwai matsala. Ni an matsalar da akwai shine wallahi abubuwan da ƙasashen duniya ka zargin mu arewacin Najeriya mu mun ka jama kanmu. Misa na ce mu mun ka jama kanmu saboda ƙungiyar Boko Haram, ƙungiyar Ansaru, ƙungiyar Bandit da Talakurawa dukkaninsu iddia'in musulunci suka yi. To ana son a yaƙe su kuma wasu daga cikin manyan mu ba su son a yaƙe su, sai su ce dole sai ta sulhu, kuma sulhun da ƙaryata kuɗi na aka ba su so makamai su koma su kashe mu. To yanzu waɗannan haɗarin da muke ciki, waɗannan da an ka ɗauka ne da galibin su 99 cikin su ba musulmi bane, to yanzu 'yan ta'adda sun rike su, bayan sun rike su sun ce a ba su kuɗi, ni zai biwa baya ƙarshe in ba a ba su kuɗi ba tunda sun haɗe da 'yan ansaru tare da 'yan Boko Haram cewa za su musuluntashe su. In sun ce za su musuluntashe su duk wanda an wata ƙasa yanzu in an ce mai arewacin Najeriya jihohin da aka shari'a su ka musguna ma kiristoci a sa mutum musulunci dole yana yadda ko bai yadda. To me maganin matsalar shine mu ɗebe munahucci mu ɗebe makirci, wallahi duk inda ka ga munahucci luddena gidauniya ce na arewa. Mu ɗebe munahucci mu ɗebe wani makirci a hito ga hili a yi tawaye a nuna waɗannan 'yan ta'adda a hito a yaƙe su, ana iya yaƙen su ko ba a iya yaƙen su. Abinda zai nuna ma akwai munahucci, majalisar dattawa an ka kawo motion game da hukuncin da za a wa 'yan ta'adda. Abinda zai baka mamaki wai kun san sanatocin da sun ka yi supporting din abin gaɗin kun san wai mahiyansu 'yan kudu na. Muna da sanatoci arewa ko ba mu da, ni suka ja da baya ba su son a waɗanta ta'adda hukuncin kisa. Ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa, wallahi in ka ɓoye wuta ƙarƙashin haƙi ko ni ta daɗe sai ta bayyana. To nissa yanzu mun kaji kuma wasu gwamnoni suna haɗin ƙarƙashin su, yanzu don Allah babu abin kunya ɗauki Katsina. Akwai ta'addanci kamar sulhun Katsina. Ga 'yan ta'addanan da bindigogin su an ƙare su, duk waɗannan makaman suna ta hannunsu. Sannan duk ɗan ta'addan da an ka ɗibi kuɗi an ka bashi makamai zai sauwa. To duk abin da nika ce muku yanzu matsalar Neja ita abban wanda ake tunanin in ba a tashi tsaye ba zai tashi arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah duk mai son wani abu ya tashi arewacin Najeriya Allah ka mai samai abinai. Muna roƙon Allah ka kawo muna zaman lahiya. Muna roƙon Allah waɗannan bayan Allah da an ka kama Allah ka yi musu mahita. Ya Allah ka yi musu mahita. Allah ka sa a amso su lahiya lau. Ya Allah duk mai son a ɗibi kuɗi a ba 'yan ta'adda da sunan sulhu za a yi su tsawo makami su kashe mu. Ya Allah ka kashe shi kafin su kashe mu. Ya Allah ka jawo mai haɗarin jirgi. Waɗannan da annan suna makirce to mu ba mu ce wallahi ba mu ce kowa ya raga muna ba. Don akwai makirci wai kun san abin mamaki wai ni ai abin da ya kamata ku tambaye ni me yasa suke son su kawo oda wadda za a dakatar da karatuttukan bayanan da Murtala Asa da kai. Wai in kotu ta bada oda an san Murtala Asa da kunnen kashi garai zai take oda kotu, don haka kotu za ta aje musu shi sai bayan sun ƙare campaign. To don Allah akwai wawaye irin waɗanda yanzu don Allah ko kasusuwan Murtala Asa da ba su isa dai su kashe su ba. Ba su isa su kashe su ba. To mu abin da muka cewa yanzu ministan tsaro Christopher Musa muna tare da kai a wannan harka 100%, ko muna yi ma addu'a Allah ya baka nasara, amma haka kamma jikinka kusa abin da yasa za mu haska yanzu ma tattaunawar da an kai da waɗannan da kuɗin da aka so a basu in mun ka ga yiwu a saki abin za mu sake shi duk abin da ka faruwa ya faru.
kuma insha Allah za mu nuna su. Don ana ta ƙarya ana cewa to ai kila ba a san inda, wallahi ƙarya na wallahi babu location na 'yan ta'adda wanda ba a sani ba. Mu abinda muka cewa don Allah yanzu ku ɗauke ko 'yan ta'adda an ka kewaye su da sojoji, ba a ma kai musu hari ba, a kewaye wurin ɗaya da sojoji, babu abinci, ba su fita ko ina, tsakaninku da Allah mi zai biyo baya da ƙarshe? Za su miƙa wuya ko su mutu? Duk an ƙi. Mun ce a yi sanarwa cewa dazuzzukan da an ka san 'yan ta'adda na nan, a yi sanarwa cewa duk wanda an mutumin kirki ya hito za mu yaƙe su. A bada kwana 3, a kewaye wurin a bada kwana 3, in mutumin kirki kake hito, duk wanda bai hito ba mun yahe shi ma a gama da shi, ko tsuntsu a ciki a kashe shi don wasu su zauna lafiya. Amma makirci an nawa suna nan 'yan uwanmu na ba mu yarda a jewa musu ba, to 'yan uwanku na ku haɗa musu su bakashin mu. Kuma abinda muka cewa wanda duk ya raga ma Murtala Asada kai Allah ya raga mai. Masu kokarin a kai musu Murtala Asada gidan yari har su gama kamfen, wallahi ba mu roƙi kowa alhama ba. Don kan ma wasu su yi barazana, to mu a matsayin mu na mallamai muna roƙo, wallahi kakka ma sa bakinka. Wannan sako na nika ba su duk mallamin da an Najeriya ban ce ya sa baki ne ba, saboda in ma ka sa bakinka kunya za ka ji. Don wallahi Murtala Asada yana hitowa kuma ƙaro ta zai yi. Kakka ma sa baki, sadda Murtala Asada zai kira ruwa ne ya haɗa ma. Don haka masu zage-zage, duk wanda zai zage-zage ku bashi. Mu abinda muka ta wa idza arada Allah nashara fadilatin uyat ataha laha lisana hasudin walau nashti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. In Allah na nufin ya watsa wata falala ta wani bawa wadda falalan ma wata naɗe take, sai a yaɗa ta harshen makiya, sai ta zagi, sai ta suka, duk wani ɗan naira tahi Allah, duk wani bahare, wallahi jin su kai kamar yanzu su kashe Murtala Asada. Kuma ga Murtala Asada nan an kulla da sahi an kulla da rana, amma ga Murtala Asada lahiya ɗaya haƙarawa. Launashti alun nare fi ma jawarat, ba don wuta tana konewa da abin da ta yi makwabtaka da shi ba, ma kana yi urafu ibu arfi udin, da ba a gane bambanci tsakanin turaren wuta da iccen banza ba, sai an gwabza an tahi sannan a bayyana wane cewa muna ganin lalle ashe wane aikin banza na, wane da gaskiya kai. Wallahi duk harkar da kake sai ka samu jarabawa, duk harkar da kake sai ka samu jarabawa. To kaga in wani ce jami'an tsaro ku gayyaci Murtala, kaga bai san halin da ake ciki ba. Yau ban tsammanin duk arewacin Najeriya akwai wani ɗalibin ilimi wanda jami'an tsaro ka gayyata irin wanda suka gayyata Murtala Asada. Kuma abinda baka sani ba, ɗinkin daren sallah mahi yawa Murtala Asada jami'an tsaro ya kawo aiki. Wallahi akwai abubuwan da nika ba jami'an tsaro waɗanda ba su buɗuwa a buɗa ma duniya, amma in ta kama zan buɗa. Saboda haka masu ƙoƙarin kama Murtala ni wallahi inda zaka ban zaɓi da yanzu yawon da nikai da ina hannun hukuma wahi min sauki, wallahi na haisa ina hannun hukuma. Ni a dalili wallahi duk inda zan hita sai na hita da bindiga, duk inda zan na. To don Allah, saboda matsalar da akwai masu target din Murtala Asada, waɗanda bandit da kuka gani, in yanzu ka shiga YouTube ɗaya ka rubuta Murtala Asada ko ka rubuta Bello Turji, za ka ga kilif da Bello Turji ya yi a kirga, yana wa'idi, yana alƙawali da ƙyace na cewa sai ya kashe Murtala Asada. Kun san abin da aka yi? Sa shi aka yi ya hito ya yi bidiyo ya yi maganganu, ana nufin bayan kwana 2 sai a halbe Murtala Asada, sai a ce Bello Turji na, sai sun kulla, sai Allah ya koma ya walwale kullun da sun kai, kuma sako ya zo ga Murtala Asada. Don haka mu abin da muka cewa duk wanda ya raga mana ka Allah ya raga mai, duk wanda ya raga mana ka Allah ya raga mai. Amma dai ita ƙasa ku daga hannu mu ƙara yi maka mu addu'a. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, ya Allah ka kawo mana Najeriya zaman lafiya, ya Allah ka kawo mana Najeriya zaman lafiya, ya Allah kai adda zaman lafiya, Allah ka kawo mana Najeriya shi. Ya Allah arewacin Najeriya an sawo mu gaba, ana so sai an gaba ya gare mu. Ya Allah ka nuna izzarka, ya Allah ka nuna buwayarka, ya Allah ka nuna kai adda ikon da yahi na kowa, ya Allah ka nuna ikon ka da yahi na kowa. Ya Allah duk mai nufin mu da sharri Allah ka kare shi, ya Allah duk mai nufin mu da makirci Allah ka kare shi, ya Allah ka dammara makiyan arewacin Najeriya, ya Allah ka ba mu mahita ga wannan sawo mu da an kai gaba. Ya Allah kai adda iko, kai adda izza, ya Allah muna tawassuli da sunayenka. Ya Allah makiya da kasun sai sun gaba ya gare mu, ya Allah ka gaba ya gare su. Ya Allah ka hada su da hadarin jirgin sama, ya Allah ka hada su da hadarin jirgin sama, ya Allah ka sa su tsoron matansu, ya Allah ka sa su tsoron matansu, ya Allah ka sa duk inda mutum biyar sun ka hadu tsoro suka ji, ya Allah ka sa ba su iya taro cikin mutane, ya Allah ka sa su yoyon fitsari, ya Allah ka hatso musu bala'i, ya Allah duk inda sun ka shiga hada su da bala'i. Ya Allah wannan shugaba da an kai bamu na ministan tsaro, ya Allah ka taimake shi, ya Allah ka yi mai jagora, ya Allah masu ne zagon kasa Allah ka kare su, ya Allah ka bashi nasara, ya Allah ka nuna wa Murtala Asada an kama
turji ga hannu ya Allah ka nuna murtala asa da an kama ada alero ga hannu ya Allah ka nuna murtala asa da an kawo dogo gyaɗe ga hannu ya Allah duk masu kulle kulle karkashin kasa don ka aka masu Allah ka tona musu asiri subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik